ud'uni astajib lakum sifatul amri ne Allah ya ce ku roke ni duk abin da Allah ya ce ayi ya zama ibada to duk wanda ya yin wannan Allah ya ce waɗanda suke mutakabbiranci suke ganin su suna da girman da ba za su iya roƙon Allah ba sun fi ƙarfin su roƙi Allah Allah ya ce sai da na jahannama da akhirin da sannan Allah zai kai su ya shigar da su wuta idan sun shiga wuta din kuma ba za su fitowa ba za su dawoma a ciki Allah kai mana tsari Allah ka lamince mana mu roƙe ka Allah Allah ya ce a cikin suratul baqara aya ta 186 Allah ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi ya Muhammad idan bayina suka zo suka tambaye ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake gaya wannan idan bayi suka ce suna tambayar ka ya za a yi mu roƙi Allah a ina Allah yake mu kai masa kukanmu idan sa'alaka anni idan suka tambaye ka a kaina a ina nake su je su kai ƙorafi to ka gaya musu fa inni qaribun ni ina kusa da su ujibu da'watad da'i idza da'a duk wanda ya kira ni zan amsa masa duk wani wanda ya kira Allah ya ce ina amsa masa falyastajibu li su ma su amsa wa kirana da nayi su zo su shiga addinin musulunci ku amsa kiran Allah ku zo ku yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku amsa kiran Allah ku yi biyayya ku bauta masa shi kadai idan kun amsawa Allah wal yu'minu bi sannan ku zo ku yi imani da ni Annabi Muhammad Allah ne yake bashi umarni yace to idan kun yarda da kiran Allah to ku amsa ku yi imani ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam la'allahum yarshudun idan sun yi haka Allah ya ce to za mu iya ba su shari'a duk wanda ya yarda da Allah ya amsa kiran zai bautawa Allah shi kadai to yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon sa ne Allah ya ce idan yi haka to mu sai mu shirya da shi a wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace Allah yana faɗa masa a hadisul qudsi ni ina inda bawana yake zatona Allah yana duk inda kake zatonsa idan kana tunanin Allah yana tare da kai a yanzu Allah yana tare da kai idan ka nisanta da Allah kana ganin Allah ya nisa da kai to ya nisa da kai idan ka manta da Allah sai Allah ya manta da kai idan baka kiran Allah Allah ba zai kira ka ba idan kana son haɗuwa da Allah Allah yana son haɗuwa da kai idan baka son haɗuwa da Allah to Allah ma baya son haɗuwa da kai Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a wani wuri domin ya nuna wa mutane irin kusancinsa da yake da su kusancin Allah a jikinka kusancin Allah a jikinki Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid mu mun fi kusanci sama da wannan jijiyar ta wuya jijiyar wuya anan take an gane wannan jijiyar tana jikinka amma Allah ya ce hablil warid din nan wannan jijiyar take jan jini mu mun fi ka kusanci sama da ita ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ba wanda zai fitar da wani furci face Allah ya sanya masa raqibu da atid suna kusa da shi mala'iku ne wanda suke muraqaba suke bibiyar dukkan dan adam a cikin al'amuran aikinsa na gari da kuma wanda yake ba na gari ba littafin yana kawo maka falala irin ta addu'a ashe abu ne da ya kamata a yi duk abin da yake da ibada ne saboda haka to yana da falala ɗan uwan musulmi duk abin da kai inda na ibada ne to kana da wani lada wa qala sallallahu alaihi wa sallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaita sannan littafin ma an yi takharijinta a cikin littafin Sahihul Jami' as-Saghir a mujalladi na 1
hadisi mai lamba ta 1150. Sannan a cikin sahihu ibn Majah ma an fitar da wannan hadisin mujalladi na 2 shafi na 324. Annabi alaihi salatu wasallam yace addu'a huwa al-ibadatu. Addu'a ibada ce yan uwa musulmi. Ita addu'a ibada ce. Gashi mai littafin nan ya rubuta a cikin littafin sai yace addu'a ibadatu. Addu'a huwa al-ibada. Ita addu'a yin ta ma ibada ne. Ma'ana yin ta bautar Allah ne. Yin ibada bautar Allah ne, bare kuwa. Qala rabbukum, Allah ta'ala ne yace in ji annabi Muhammad ina bada hujja. Me yasa ta zama ibada? Allah yace ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Ku roke ni sai in amsa muku. Allah ne yace ku yi sai yi muku. Kamar misalin aikin alkhairi ne, Allah yace duk wanda ya aikin alkhairi Allah zai bashi lada. Saboda haka duk wanda ya aikin alkhairi Allah idan ya bashi lada kuma idan ya bashi lada zai sashi aljanna. Duk mutumin da Allah ya sashi aljanna ai shine falalar ibada yayi, to idan kai addu'a ma ibada ce. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi zai da amincin Allah wani hadisin yace inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun. Lalle ubangijinku Allah mai tsarki da ɗaukaka hayyun karimun, mai tsananin kaiwa mutuƙa ne wajen kunya. Sannan Allah ina da cikakkiyar kamalar karamci. Abin da ake nufi da karamci shine cikar kamala wacce take ba a iya amfani da ita a zabarwa da wani mutunci ko a tozarta wani. Allah yana da kyakkyawar kamala wacce take tana sawa yana jin wata kunya. Duk mutumin da yake da kamala zai zama yana jin kunya. To Allah laysa kamithlihi shay'un, Allah ba a kamanta shi da halittar 'yan adam. Amma za mu kwatanta shi da sifa ce. Zai zama Allah mai tausayi ne, kai ma za ka iya zama mai tausayi. Amma akwai bambancin tausayinka da na Allah. An fahimta. Saboda haka annabi ya ce Allah tabaraka wa ta'ala hayyun karimun, mai cikakkiyar kamalar kunya ne da karamci. Saboda haka yastahi min ibadihi aw min 'abdihi idza rafa'a yadihi. Allah yana jin kunya. Yastahi min 'abdihi, Allah yana jin kunyar wani bawansa idza rafa'a yadayhi, idan bawan ya daga hannu yayi haka ina addu'a ilaihi, yana roƙo zuwa ga Allah, Allah yi min kaza, Allah yi min kaza, Allah yi min kaza. Idan bawan nan ya daga hannu Allah yana jin kunya an yaruddahuma sifran, Allah ya dawo da hannunsa ƙasa bayan yayi haka. Allah kai min kaza, ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza dan saboda kaza Allah dan girman ka dan daukar ka dan kaza naka Allah. Allah yana jin kunya mutumin ya sauke hannunsa zero. Allah yana jin kunya mutumin ya sauke hannunsa bai amsa masa komai ba. A ce duk addu'ar da kai ta tafi a banza. Allah yana jin kunya jama'a. Ashe kenan duk wanda yayi ibada Allah zai bashi ladan yin ibada. Duk wanda ya roki Allah, Allah zai bashi. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi ma da Tirmidhi da Ibn Majah. Ibn Hajar al-Asqalani yace sanadin wannan hadisin isnadin sa jayyid ne, mai kyau ne. Ka duba sahihu Tirmidhi shi